malam ka ji mafarkin kenan. To bako naji akasari dai wanda ya yi wannan mafarki irin wannan zai yi gamo da arziki mai tarin yawa a cikin sana'arsa. Na gode malam. Ba komai bako, ba komai. To Jauro kai kuma fa? To malam ni ma dai na yi mafarkin na hau kan janiya. Lallai Jauro arzikinka ya matso kusa. Ai malam har ta tozon na hau wallahi. Subhanallahi. Ai karyan arzikinka ne ya zo. Ke na jamo. Inna lillahi. Kasa ban kai kasa ba na makale. Za ka mutu kenan Jauro. Mutuwa? Jauro. Mutuwa. Cap. A radon Allah ban yi mafarkin nan ba malam. King Bing, that's the way you say